wannan damar ne don in nuna muku yadda muke noman gyaɗa a ƙasar Hausa, ma'ana a Sokoto ta Najeriya. Wato gyaɗa tana ɗaya daga cikin abubuwa masu matuƙar amfani a ƙasar gata mu ta Hausa, saboda ana abubuwa da dama da gyaɗa. To yanzu an wuce lokacin shukar gyaɗa, an kai lokacin da ake ɗibar gyaɗa, don haka za mu nuna muku yadda ake gina gyaɗa. Da yake kowa ya san cewa gyaɗa tana ‘ya'ya ne a ƙarƙashi a cikin ƙasa. To tare da ɓata lokaci ba, zan ji in nuna muku yadda ba tare da ɓata lokaci ba za mu nuna muku yadda ake ginar gyaɗar. Sannan kamar yadda kun ka sani cewa duk lokacin da aka zo wurin aiki na daji, yunwa na iya riskan mutum ko kuma buƙatar ruwa. To su mu ma manoman sakkwata ba abin nan ba, kafin mutum ya zo wurin aiki to zai tanada ruwa, sannan kuma bayan haka abin da ya zo zai aikin. Yanzu misali gyaɗa ce muka zo kenan, to gyaɗa abinci ce gare mu, za mu gasa ta mu ci, especially kun ga duk wanda zai zo gina gyaɗa zai zo da wannan matches, ma'ana ashana, saboda ya gasa. Yanzu mu kan za mu ɗauke korin kuma za mu nuna muku yadda ake gashin gyaɗa. Kun ga yadda ake ginar gyaɗar, sai an sara ƙasa sosai, sannan domin kada a baro ‘ya'ya a ƙasa. Sannan bayan haka wasu mahi yawa idan suka gina, idan wuri na da tauri, sai sun tsaya sun cince wadda suka bari wurin, sannan ci gaba da gina wani wuri. So bayan haka kuma za mu ɗauke ku mai da ku wurin da ake gashin gyaɗar. Da yake kuma mun latti domin har sun riga sun gasa gyaɗar da za su ci, katanan dai an ba yaro wanda ke gasa gyaɗar yana cinta yana ajiyewa gehe kafin su gama. Gashi nan saboda tana da zafi shi yasa ba zai ɗibe ta da sauri sosai ba. Sannan bayan haka za mu je mu gwada muku irin abubuwan da ake kawo ɗauko da su domin sha ko da ƙishirwa ta kama. Sannan ka sani idan mutum ya je daji ba dole sai ruwa kamar pure water ba, ko sun water ko something like that dai, ko bohol water. A'a, suna amfani da buta su ɗibi ruwa waɗanda za su iya arola da su kuma su sha, ma'ana ruwan rijiya. Kun ga idan suke sa ruwa za su ajiye su cikin inuwa domin su ɗanyi sanyi, domin su yi sanyi. Yusufa, me za ka iya cewa game da wannan experience da ka samu, saɓanin na san cewa inda ka fito zai wahala a ce ana noman gyaɗa kamar yadda muke noman gyaɗa a nan? Alhamdulillah, gaskiya na samu experience da dama, saboda irin na zauna wajajen da idan ma kace musu gashin gujiya kwata-kwata wanda masu fahimci abin da haka ni ba. Although su ma suna noman gyaɗa, amma kuma idan kace musu gashin gujiya ba za su abin da haka ni ba. Sai ga nan kasan mu ta Sokoto, kasan mu ta Hausa, gujiya ma ta zama mana wadan kamar a ce abinci. Idan kana da gujiya a daji ta isa baka kuɗin sai abinci, zaka iya ta ɗibi gindi ko gindi hudu ka hasauta ka gasa ka ci ga koyi sannan ka sha ruwa kai gaba. Kaga wannan ma babban ni'ima ce. Idan ka ɗebe ta da harawat ya'yanta, dukkan abubuwa ne na arziki wanda kake iya samun kuɗi su, zaka yi aje harawat ka daga ɗaka ka gyara su ka sai su ka samu kuɗi ka je ka yi lalurinka. To gaskiya ina wa mutane shawara da su riƙe wannan sana'a ce mai muhimmanci sosai na noman gyaɗa kenan. To ina so in ma tambaya ɗaya, kamar yadda muka sani cewa
wasu state cikin Najeriya idan suka cire wannan gyadar wa'annan hakin gyadar za su yi western ne su bar shi nan inda suka ɗibe shi saɓanin nan Sokoto. Me za ka ci game da wannan hakin a jihar Sokoto? A kwanan bawa na zama da wani ɗan jihar Neja ne ce mishi idan sun kai wake suka ɗebe shi da gujiya sai ita wannan hakin na harawa wake da harawa gujiya na suke barinsa yake ce da ni ai daji suke barinsa, amma kuma ya bani hujjojin da waɗannan hujjojin ga kowa ma za su zama gamsassun hujjoji kawai cewa waɗannan harawa ta gyaɗa da harawa wake ɗin nan idan shanu suka tattaka su aka yi ruwan sama za ta ruɓe ta ƙara shiga cikin ƙasa ta zama taki, bi ma'ana kenan next year idan ƙasa ba za ta mutu ba ko da za ka ta shika duk shekara saboda kana barin wannan hakin a daji yana farfaɗo da quality na wannan ƙasar, to shi adali ne sa suke barin wannan harawar daji. To kuma nan da yake kasan nan muna da dabbobi sosai da sauransu, to ina ga cikin dalilin da yasa nan kuma ba su barin wannan harawar a daji sai su ɗauko su kawo ta gida. To bayan haka kuma da yake ka zanna wasu ƙasashe da ka zo wasu ƙasashe especially irin India, su India idan suka yi noma wa'ammi irin procedures suke bi da gyaɗa sun na sannan ana kuli-kuli a yi mai kuma inda in sun kaɗe gujiya akwai wuraren da sun yi tarayya da Najeriya suna suya ta su kama sai suwa idan kana buƙatar naira 50 ko ta 200 ko ta naira 100 sai a kudin su rufi ake kiransu ta rufi 50 ko rufi 100 ko rufi 200 za a auna a baka sai ka bada kuɗi ka je ka ci. Sannan kuma suna amfani da ita wajen yin wani abu wanda muke kira kankan a nan Najeriya, su ma suna yin wani abu kutankwacin sa wanda suke samu su suga da gida sai su kulle su kama sayarwa. To su suna man gyaɗa?